domin annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa mafificin mutane shine wanda al'umma ko mutane suka amfana da shi. To shi yasa naga cewa abinda al'umma za su amfana da ni kenan ta hanyar na ɗau alƙalami na yi rubutu. Wannan shine dan takaitaccen abin da zan ce. To nakan yi rubutu da turanci kuma nakan yi da Hausa, amma littafin Hausa na fara rubutawa. Wanda na fara rubuta sunan shi Fuskokin Naira. Na buga shi a 1990. So na zo na fassara shi zuwa turanci Faces of Naira a shekara ta 2006. So yanzu shine zan ce littafin da na fara rubuta. So na fi rubutun zube a fannin Hausa, amma a turanci na fi rubutun waƙe, wato ni poet ce da turanci. Kuma nakan yi rubutu da Hausa amma kamar zube kenan. Amma waƙoƙi ne ban guda ɗaya na taɓa yin rubutawa, ko in ce biyu da Hausa. Duk da turanci nake rubuta. Na buga littafi ana ce mishi online, na buga shi. Yana na yanzu kai gugulin ɗin shi zaka gani. Akwai abubuwa da ke faruwa sosai. Kasan shi marubuci yakan rubuta abu ne na zahiri da na baɗini. Sannan kuma marubuci kan iya amfani da basirar shi ya jawo hankalin al'umma ya zuwa abin da ake so a yi. Ka gane ko? Yana iya canza society ma baki ɗaya. To wannan abin da ya ja hankali na shine zaka ga akwai faɗakarwa, nishaɗantarwa da dai sauransu da yaƙe-yaƙe. Kawai na gani ma ina so in ba da tawa gudunmuwar akan haka. Gaskiya akwai littafi wanda na fi tutiya da shi kuma duk da cewa sauran duk ina tutiya da su, amma wannan littafi da na yi shi ne akan ibada, musamman akan jinin haila na mata. Abinda kuma ya ja hankali na shine aka dinga samun sabani a cikin mata a maganan wannan jinin. Wata ta ce mata ai ta gama jininta amma ta ga wani jini, haka abubuwa da yanda abin yake da rikitarwa. Wannan ya ja hankali na rubuta wannan littafi wanda ya shafi magana ta jinin haila, istibra'i da sauran jinaye na mata. Wannan yana ciki. Na rubuta littattafai da dama. Kamar na bayan Fuskokin Naira na yi littafin Sai Gani na Biyu. To bayan Sai Gani na Biyu sai na rubuta wani littafi da turanci ana ce mishi da Golden Seat, akan siyasa ne, yadda siyasa musamman ta ƙasar nan take tafiya. So yanzu kuma ina kan aiki akan wasu littattafai guda 3 na Hausa da kuma 2 na turanci. Na rubuta littattafai guda 4 zuwa 5, amma 2 sun fita kasuwa. Kuma wanda nake so littafin, ina son littafi na Duniya ta yi zafi. Ina son shi sosai. Ina kira ga marubuta da cewa su zauna su yi tsakani da Allah, su rubutu tsakani da Allah da ikilasi, abinda wato zai zama ya amfani jama'a, abinda zai zama ya amfani jama'a wajen gyara rayuwarsu, ba su dinga yin wasu rubuce-rubuce marasa ma'ana ba. Wannan shine abinda zan kira gare su, sannan su tsaya su haɗa kai ta hanyar da za su ciyar da al'umma gaba da alƙalaminsu. Duk abin da za ka rubuta ka san ya kasance yana da ma'ana. Kar da kai rubutu a kai wanda ya rubutu ka zabe masa abin da yake ba. Sannan kuma ya kasance marubutu na yin bincike akan duk abin da zai rubuta. Saboda idan kana bincike ka san me ka rubuta, kuma mutane za a kira ka. Kaga misali na rubuta littafi na Duniya ta yi zafi. To lokacin da na littafin akwai wani abu da na rubuta na a asibiti ne, na rubuta wani abun da bai kamata ba. Wata dokto ta karanta kawai sai ta sa ta kira ni. Malama mun karanta littafin ka kaza, ban san likita bace ba. Sai ta ce amma zan miki gyara. Allah lokacin da kika ce wuri kaza an yi kaza, shin bincike kika yi koko kin rubuta ne da kanki? Sai na ce mata kawai na rubuta ne da kaina. Sai ta ce suna na Dr. Wasila kaza. Abinda nake so da ku da Allah da Annabi, wannan nan ba ta ce na miki alƙawari duk lokacin da kike son wani abu da ya shafi rubutu, yauwa zan taimaka miki. Abin da ya shafi lafiya zan taimaka miki, zan ringa tambaya ta. To kaga rashin tambayan ne yasa ta gaya min kurakurai na sosai, abinda zai taɓa faruwa ba a fannin lafiya na rubuta shi.
ahali da sahabbai na annabi na sun hau saiti. A yau ranar marubuta maza da mata ba mu da datti. Rubutu na tafiya ne da ilimi kuma kowane yayi. Ranar marubutan Hausa mu zo da salo tattausa mu da waka ta marubuta. Rubutu ya tasiri gashi a yanzu ana ta yaba. Bayanin harshen Hausa a duniya kuma ya zaga. Ku ce marubuta sannu a hankali sako aika. Ku ce musu kunkurma ne da ya karanta sai haulayi. Ranar marubutan Hausa mu zo da salo tattausa mu da waka ta marubuta. A cikin marubutan Hausa ba mu nuna bambanci ba. Hikima ita ce jarinka masu rubutu mun yi maraba. Tafiya a cikin ilimi ake garuwan sama ba a jike ba. Batu na karatun Hausa a maza da mata yara suna yi. Ranar marubutan Hausa mu zo da salo tattausa mu da waka ta marubuta. Profesoshi sun zo wajen bikin ranar marubuta. Kurewar ƙarshen Hausa akwai makalu za su karanta. Da mun ga a sannu ashe darasin za mu fahimta. Ranar marubutan Hausa ta biyu yau kuma ita ake yi. Ranar marubutan Hausa mu zo da salo tattausa mu da waka ta marubuta. Marubuta sun yi bayanin matsaloli don gyarawa. Karshe suka kawo mafita aikun ga akwai birgewa. A cikin hikima marubuta suke rubutu don faɗakarwa. Marubutan Hausa a duniya gaskiya ƙaunar ku ake yi. Ranar marubutan Hausa mu zo da salo tattausa mu da waka ta marubuta. Tuni isa da dawa a baituka na bani masa. Kawai da muradi na gaya a karɓi sako ai ganewa. Ne maku lale zuwan gudan birnin Katsina. Da fatan sa ai lafiya a tashi lautaren marubuta. Na dai zo ne a matsayina na marubuci, a matsayina na malamin makaranta, a matsayina kuma na wanda ke cikin wannan kungiya ta marubuta ta ƙasa. Abinda zan yi kila ba abinda aka saba cikin bane, kamar yadda shi mai gabatar da ainihin wannan shiri ya ambata. Ba na zo bane domin a tada miyau ko a tada kuda. Kuma ni ba taɓa yin tunanin ma wai ina tada kuda ba kuma na tada miyau. Harka ce ta karatu, harka ce ta ilimi. Da kuma lokacin da ake yin ta sai ka samu mabambantan ra'ayoyi. Ina jin wannan shi ne ke jawo irin abin da ake kallo. Daɗin kawai da na ji da na samu damar zuwa wannan wuri a karo na farko shine na ɗauki abin tamkar makaranta ce yanzu a cikin aji muke. Saboda haka ni na ɗauki kaina a matsayin ɗalibi malami a cikin aji. Sauran waɗanda ke nan tare da mu ma dukkan mu baki ɗaya a matsayin malamai, a matsayin kuma ɗalibai a cikin aji. Saboda duk abin da zan faɗe shi ne a matsayin malamin, a matsayin ɗalibi. Musamman ganin cewa malami na farko wanda shi ne koya min abin da nima nake fursarwa yanzu yana nan tare da mu. Dukkan abin da muka naɗa har yanzu muke gudu da shi, to malam ɗan gamba ne ya koyar da mu waɗannan abubuwa. Shi ya ba mu dama muka shiga jami'ar, shi ya ba mu dama muka yi digiri na ɗaya, shi ya ba mu dama muka yi digiri na biyu har muka zama abin da muke yi. Saboda haka ba wani godo muke da abin da muka sani ba, ya ka dai gwargwado dan abin da muka sani ne muke kokari mu fitar zuwa ga jama'a. Taken wannan ainihin zama shine rubutu da marubuta. Abin da farko da nake son marubuta su fahimta game da ainihin rubutu shine baiwa ce da Allah ke ba dukkan ɗan adam. Ita bai wannan nukan kasa ta zuwa gida biyu ne. Akwai baiwa wanda Allah ke ba dukkan ɗan adam, wanda shi ne yake ba shi kas daga cikin irin baiwar da shi yake da ita. Ko dai ka kasance ka san abin, ka nakalce shi, ka iya shi, sannan kuma kana gabatar da shi a duk lokacin da aka buƙaci wannan. Zuwa yake yi saboda haifaffen abu a cikin rayuwar ɗan adam. Sannan akwai baiwa
a nan wurin ita ce kai Allah bai baka baiwar ba, bai baka wannan sanin ba, bai baka wannan iyawar ba, to amma kuma saboda dagewa da kokari da mutum yake da shi sai mai da wannan ilimin ya zama baiwar shi. Me baiwa a nan? Ita baiwa wadda ake yi a cikin gida, kuma ake a fada, kuma ake a wurin da ake bauta, kai ke tabbasa ta, kai ke juya ta, kai ke sa ta yi irin yadda kake so. Idan Allah bai baka baiwa ba, sai ka kokari ka samar da me ita wannan baiwar ta. Mawaki ne, marubuci ne, sai ka kokari ka tankwasa wannan ilimin naka. Kila ma ilimin naka bai kai irin wanda ake ganin cewa ya isa ba, to amma ta hanyoyi daban-daban ake bi a ga cewa an mai da wannan ilimin ya zama ya zama baiwar. Alal misali, baka iya rubuta waka da rera ta ba, Allah bai baka wannan baiwar ba, amma kuma kana ji kana gani wasu na yi, wasu rubuta, sai ka kokari ka kwaikwayi irin yadda suke yi, ka dage kai ta yi har sai kai ma ka kai matsayin da za a ce ka dan tsinci wani abu da shi waɗannan abubuwa. Wannan ita ce muke ce ma baiwa, ita ba baiwa ba ce. Saboda haka dukkan marubuci wanda ke a duniya kashi biyu ne na washi, ko dai ya kasance mai baiwa ko kuma mai tankwasa ainihin abin da Allah ba shi ya kasance mai baiwar shi. Saboda haka me muke nufi da ainihin shi kan ilimin rubutu? Dukkan abin da ke cikin kwakwalwar ɗan adam baki ɗaya shi, kamar yadda masu suka nuna, abu ne wanda ya kasu gida uku. Na farko dai akwai abin da muke ce ma gado ne, jini ne, tun daga annaba Adam har zuwa yau duk mun gaji abin da ke cikin rayuwa. Me ya gado? Abin da aka yi a cikin aljanna a zamanin annaba Adamu da Hawwa, da abin da aka yi bayan an sauko doron ƙasa da annaba Adamu da Hawwa, da abin da ya wakana tsakanin Kabila da Habila, da abin da ya biyo bayan ruwan tufana, da abin da ya biyo bayan samuwar ɗan adam na zamani shekara 775 suka wuce. Dukkan suna cikin kwalanmu a halin da ke ciki. Kana marubuci ne na waka, marubuci ne na wasan kwaikwayo, marubuci ne na zube, marubuci ne na siyasa, marubuci ne na kowane irin fanni. Waɗannan abubuwa da ka gada tun daga zamanin annabi Adam har zuwa yau suna cikin kwakwalwarka. Wannan shi ne kaso na farko. Duk yanda kake, duk inda ka je ka dawo, duk abin da kake baki ɗaya a duniyar nan ba za ka fita daga cikin wannan tsari ba. In yau ka yi rubutu kana magana cewa an kashe wane, an kashe wacce a cikin labari, an taɓa yi a maya. Kabila da Habila na aka soma. Idan kana maganar kishi ne, an yi a baya. Idan kana maganar sarauta ne, an yi a baya. Idan kana maganar soyayya ne, an yi a baya. Idan kana maganar ma a'a ai iyawa ce ta mata zuwa ga maza, yadda mata ke juya maza su ga dama, an yi a baya. Tambayar da wani ya taba mai ita ce, idan mun ce gadowa aka yi, muna yin wata Hawa ta kowa mu kowa, mace ita kowa mu kowa. Ta Hawa ta kowa kowa. A lokacin da Ubangiji ya sauke su a doron ƙasa, ita ina aka sauke ta a Jidda, shi za mu ke ce ma Hawa mai Jidda. Shi kuma ina aka sauke shi, an sauke shi a yankin da ake kira Afghanistan yanzu, a wani dutse da ake ce ma wata Adam. Tana Jidda, shi yana India ko kuma Pakistan yanzu ko kuma Afghanistan. A tsawon lokacin da aka yi, a wannan lokacin da babu jirgin sama, babu jirgin ƙasa, dajin Allah ne, rana ce, amma ta ya zama ta ina a Jidda. Tana jiran wa? Tana jiran Adamu sai ya zo duk inda yake. Haka aka tsara shi. Shi ko kullum tunanin da yake shi ne ina take, neman ta yake, wahala, rana. Wasu ka ce a lokacin ka sauke shi aljanna din nan, a lokacin da yake a doron wannan ƙasa baki daya fari fat yake, saboda daga cikin ya fito, daga cikin aljanna cikin ni'ima yake, so fari zai fito, ba zai fito baki ba. Wannan kuma yanayi ne na kimiyya, duk inda sanyi yake, duk inda ni'ima take, to fari ake yi. In ka ga baki rana ce, wahala ce. A kimiyyance wannan haka ba ce.
saboda haka wannan wahala ta sanya ya dinga neman ta bayan Allah ya sa ya iso Jidda ya hango shi juya ba ta yi tun a lokacin da juya ba ta yi ta san tana bukatar da gaishe amma ina da ya matso kusa ba ta gane shi ba ta gane shi amma menene wannan kwalisa ce isa ce nuna cewa mace ce ita dole shi ya zo tafi ta shi kai gare ta daga baya aka yi me aka zauna tare aka yi aure tare aka hayayyafa wannan rayuwar tun tala-tala take ba yanzu ne wajen adabin kasuwar Kano suke gina da ita ba in ma an gina ta a cikin littafan da ake cewa littafan soyayya ne yanzu dama can tun asali akwai me akwai ta wannan shine rayuwa ta farko wannan shine kan da na farko da ake zuwa cikin wannan dan adam muka ce na biyu shine abun nan da ka ji ko ka gani ka riga ka zama mutum dukkan abin da kake ji ko kake gani a duniyar nan yana cikin kwallonka da an ce rubuta labari za ka rubuta yanzu na zaman da muka yi a nan wurin baki daya da manyan baki da ke nan wurin baki daya idan yanzu aka rufe mu baki daya aka ce kowa ya rubuta ainihin shekara guda kawai game da wannan taron baki daya ba mu iya rubuta wani abu sabo ba wani abu za mu iya rubuta sabo ka cewa ya ka kiro shi ko ka kawo shi kaje banna ce da ka tashi za ka bayani yanzu abin da ake a nan wuri cikin minti daya za ka yi bayanin bagacin katsina za ka yi bayanin bazazzage za ka yi bayanin sarkin aska za ka yi bayanin wanda ya zo ne bayani za ka yi bayanin yan matan da ke na ciki za ka yi bayanin mazan da ke na ciki za ka yi bayanin kanin sassan jawa ki daya abin da ka ji ne abin da ka gani ne ba wani abu ne sabo shi za muke cewa babu wani abu kagaggen labari ka ce ka kaka labari ƙarya ne ko ka ƙirƙiro labari da bai ka ƙirƙiro shi da ka zaɓe ci mutane yanzu za su ce maka su Allah baran ai mu muke zama mu ƙirƙiro labarin basira ce Allah ya ba mu kace wace basira kala biyu ce ko dai basirar nan da ka gada tun asali ko kuma abun nan da ka ji ko kuma ka gani su kenan kadai ba wani abu za ka iya rubuta a sabo ba wani abu za ka taɓa ka ce ka kai shi idan ka ce kuma Allah baran kai kana son kasance kai mai kirkira ne ko mai kagawa ne kamar yadda aka saba faɗa cikin aji muka ce to a kawo mana sabo ba mu iya kirkira ba mu iya kagawa sai ubangiji Allah kadai me yasa muke cewa ubangiji Allah kadai yake kagawa shine kadai yake yin abu ba tare da samfur ba samfuri da zai dan adam ba cewa wurin a tabe a baya ba wurin gani da zai yi duniya ba cewa kuta baya ba a'a to kai ba ubangiji ba ne ke ba ubangiji ba ce marubuci ne mai marubuci yake yi kwaikwayo yake yi abun nan da ubangiji ya tsara shi da kake kwaikwaya babu wani abu sabo shi za muke da da'awar cewa idan aka yi marubuciya ya zama da cewa mahaifiyarta ko kakarta ko kakarta tsohuwar karuwa ce ita ba karuwa ba ce diyar malamai ce ta tashi gidan kwarai amma da ta ɗauki ainihin alƙalami ta ɗora takarda ya kayi karuwanci a ciki ba haka iya hana wannan yanzu muka misali gawa ainihin mawaƙi ne yanzu Aliyu Dandau gawa Sani Aliyu Dandau gawa yanzu Ibrahim Sani Aliyu Dandau gado ne tana yiwa baiwace tana yiwa kuma mai ce baiwace ba baiwa bace duka biyu yana hada su daya ba abu mamaki bane ya tashi kawai ya gashi na abubuwan nan baki da saboda me ya gaji abun a cikin jikinsa to haka marubuci ga shi ma a duniya idan yau kai makaɗi ne Allah ya maka ainihin baiwa ka zama mai sarki ko ka zama wani hakimi ko ka zama wani mai kuɗi idan an zo wajen rubutu ko wajen magana to duk abin da za ka bayyana jininka ne abin da ka gani ne abin da ka ji ne idan muka ce ji da gani a nan wuri muna kwanan bambanta abubuwa guda ji din nan ba yana nufin kawai abin da kunnen ka ya ji ba kadai a'a ji kowane iri ne akwai abin da ake cewa senses ko senses din nan wajen guda nawa ne guda biyar ko shida ko guda biyar to waɗannan senses baki ɗaya su ji idan muka ce gani kuma ba na nufin kawai abin da ka gani ba a ido ka je kila kaga ana kwallo ko ka je kaga ana faɗa ko ana a'a hatta abin da ka karanta a cikin takarda shi ma menene gani ne ka buɗe littafi kana karantawa gani ne kana saurare a rediyo gani ne kana gani da ji a talabijin gani da ji ne saboda haka dukkan abin da yake wakana a doron ƙasa wanda adam yake tare da shi baki daya wannan abin shi ne bici baki da gani akwai kaso na ƙarshe wanda shi ne kuma yake haɗewa ya samar da cikakken marubuci wannan kaso shi ne zamantakewa
na farko gado ne ko jini, na biyu ci da gani, na uku kuma zamantakewa. Me zamantakewa? Zamantakewa shine a lokacin da al'umma ta ginu, kowace al'umma duniya tana tasowa ne, babu wanda ya samu kanshi inda yake zuwa akai. To ita al'ummar Hausawa da muke magana ta anan baki daya kuma zuwa akai. Shekara 60 da suka wuce baki daya Hausawa sun baro yankin da ake cewa Asiya, tsakiyar Asiya suka baro, suka gangaro suka shigo cikin yankin da ake cewa daular Larabawa. Sun yi rayuwa a wurin mai tsawo, daga nan suka gangaro suka shigo cikin yankin da ake cewa arewacin Afirka, musamman yankin da ake cewa Masar. Nan ma sun yi rayuwa mai tsawo, inda suka fi daɗewa ma shine a wani yanki da ake cewa tsibirin Siwa. Wannan tsibiri na Siwa nan ne ainihin tushen Hausawa na farko. Na tabbatar da wannan ne saboda me na je an bincike ni ma yadda ake binciken me ainihin kwaya halitta. Na ɗauki miyau na je Amurka an auna an gano asalin kakanni na shekara 170 da suka wuce. Saboda haka mu a matsayinmu na Hausawa wannan yanki na Siwa nan ne asalin mu na farko. Akwai wani abu mai muhimmanci a wurin. Wannan yanki na Siwa nan ne ainihin wurin da aka fara bautar rana a yankin da ake cewa yankin kasar Masar. A duniya baki da wuri biyu aka yi bautar rana. Wannan yankin da muke ciki da kuma yankin Asiya na Indiya. Saboda haka Hausawan farko mutane ne suka yi bautar rana. Wanda zai ce maka ai ba taɓa yi ba mu ce kakannin mu sun yi, kakannin mu sun yi, kakanni sun yi, mun gada. Shi yasa ba amma mamaki bane yau a cikin ƙauyen Batazu ko a cikin ƙauyen Malumfashi kaji yara suna maganar rana buɗe in yanka maki ragon sarki ki sha jini sharshar mai haɗa ka da rana, mai haɗa wannan yaro da rana. Kakanninmu ne mazauna ina Siwa, Kibdawa ne, daga baya Yahudawa ne, daga baya sun yi rayuwa mai yawan gaske. Su ne kuma suka taso daga wannan yanki suka gangaro suka shigo cikin yankin da ake cewa tsakiyar Afirka. Wannan tsakiyar Afirka wuri ne babba, ya shafi kasashe akalla guda 7. Akwai yankin da ya shafi bangaren Algeria a yanzu, akwai yankin da ya shafi bangaren Morocco a yanzu, akwai yankin da ya shafi Sudan, akwai yankin da ya shafi Chadi, akwai yankin da ya shafi yankin da ake cewa Habasha yanzu, har aka gangaro yammacin Afirka baki daya. Wannan yankin shine ake kira yankin Habasha. Wasu ɗauka cewa in kace Habasha kana magana ina, kana maganar wai Ethiopia. Kace a'a, Habasha tsohon wuri ne, tsohuwar daula ce. Kawai wannan yanki na Ethiopia ya kasance a cikin wannan yanki na me na Habasha ne. Amma yanki ne babba, nan ne Hausawa suke zama. A yankin kuma da lokacin nan ruwa kwance yake mala-mala, ba kamar yanzu ba da wannan yanki yake da me hamada, rairin hamada. A can da manyan dabbobi ruwa a wannan yanki suke. Gaje Nijar idan ka shiga ainihin da ke ajiyar kayan tarihi akwai wata dabba da je na gani, na tsaye karkashin ta, kaina yana hango saman ta baki daya, sannan daga tsawon da ke da faɗin ta baki daya ya fi karfin a cikin ruwa take. Amma ina aka samu ta a cikin ruwa aka same ta a ina a wannan yanki na Nijar. Wannan yankin baki daya wancan zamanin baki daya wuri ne babba mai ruwan gaske. Saboda haka dausayi ne, ainihin wurin lalacewa ya dinga matsewa shekara nawa, shekara 6,000 zuwa 9,000 suka wuce ba da aka. A daidai wannan lokaci ne Hausawa suka fara barin wannan yanki, suka gangaro suka shigo cikin yankin da ake cewa Agadas, suka gangaro suka shigo abin da ake cewa Lalle da Asoru, suka gangaro suka shigo cikin kasar Gobir. Daga nan ne suka rarrabu suka samar da al'ummar da ake kira Katsinawa, ake kira Zamfarawa, ake kira Gobirawa, ake kira da Kabawa, ake kira da Argungawa, ake kira ga sunan daban. Ba wani abu ne sabo. Duk wani magana baji da aji take guda magana ce, tatsuniya ce. Dama can kafin mu zuwan baji da akwai al'ummar kuma ta gini ne bisa mai tsari irin na sarauta da kuma girma na ilimi da kuma ɗaukaka. Wannan zama shi muke ce ma zamantakewar Hausawa ta ƙarshe, an samar da ƙasashen baki ɗayan su. To duk wannan abu da ya faru baki ɗayan shi, duk wannan abu da ya faru yana cikin kwalwa marubuci na ƙasar Hausa. Yana nan cikin kwakwalwar marubuci na ƙasar Hausa. Me ya biyo baya zamantakewa ce kala, zamantakewar ta kusa da kuma zamantakewa ta nesa. Ta kusan nan ita ce wadda muka rayuwa da Fulani,
da bare-bari da nufawa da azminawa da duk wasu da kusa da mu baki ɗaya. Wannan ita ce zamantakewar mu ta kusa. Hausawa sun yi hudda da su, sun kuma rayu tare da su, sun kasance tare da su. Shi sanya ba an mamaki bane ka ji kana rubutu kana cewa ai angulu ta tashi ta koma wani, ka dinga magana angulu, bai kawo magana angulu a jin Bahaushe. Bahaushe bai san angulu ba. Ba tashi bace, ta wace ce? Ta nufawa ce. Su ne masu datti, mu Hausawa tsafta gare mu. Wannan wasa ne tsakanin nufawa da katsinawa, amma bisa tsari angulu tana zama wurin da yake mai wuri mai kazanta ne. To kuma mu a kasar Hausa a wancan lokacin baki daya ba mu da wannan kazantar, ta nufawa ce. Daga baya ne da muka lalace muka zama mu irin su din, angulu ta yau tashi daga ina kasar nufawa ta dawo cikin kasar Katsina, ta dawo cikin kasar Zazzau, mu zama mai kasa mai. Wannan tarihi ne, tabbataccen abu ne. Idan ka koma cikin bayanin Yarabawa su ma na kusa da kai ne, Inyamurai su ma ya kusa da kai ne, waɗanda su ne ƴan uwa na kusa da mu. Dukkan wannan rayuwa baki daya ta ginu a cikin tunaninmu, ta ginu a cikin ƙwaƙwalwarmu, ta zauna a cikin ƙwaƙwalwarmu. Ba mu mamaki bane yanzu ka je ka ce ma yaro je ka ɗauko kwano ka kawo min ka sa maka abinci. Yaro zai je ɗauko kwano ka kawo maka, amma kwano ba namu bane. Kwano nawa ne? Na Yarabawa ne, kwano. Su ma Yarabawa ba nasu bane, nawa ne? Na Turawa ne, fan. An ce masu fan suka ce mun fanu. An ce mun kuma da wani me fanu, wani fan ba mu ma da kidi. Mun ce kai kwano ne yana kin kalle su kwano. Za ka ga cikin aikinka, za ka ga cikin tunaninka, za ka ga cikin kwalwarka. Baka san ma yanda aka yi samar da shi. Wannan ita ce zaman tafiya da kusa. Ta nesa kuma akalla kala uku ce ma dan muska tafi kamar ita. Ta farko an ce akwai wanda aka da girkawa, ban tabbatar da wannan. Amma Malam Aminu Kano da sauran malamai sun nuna cewa Hausawa sun yi dangantaka da girkawa tun can zamanin da. Sun kawo bayani game da rijiyar ta Kano wadda ake cewa rijiyar Akwa. Ita kuma rijiyar Akwa din nan baki ɗaya tsohuwar rijiya ce. Ta girmi Larabawa, ta girmi Turawa. Saboda haka ake ganin cewa akwai dangantaka tsakanin wannan rijiya da mutanen girkawa. Me ya sanya? Saboda ana ganin kalmar Akwa tana nufin mai ruwa. Idan ka koma cikin harsunan mutanen Turai a yanzu, akalla harsuna guda 5 suna da wannan kalma ta mai akwa. Akwai masu akwa, akwai masu agwa, akwai masu akwa, akwai masu akwa. Dukkan su yana nufin mai, yana nufin ruwa ko rijiya. Ba mu da hujja za mu ce Hausawa sun taɓa rayuwa da girkawa saboda kawai wannan rijiyar. Idan da mun samu wani aikin rubutu a ƙasa wanda za mu riƙe a hannu mu ce gashi a hannu, to mu tabbatar cewa an samu wannan hanyar. Amma yana cikin me? Yana cikin harka ta bincike ne. Sai Larabawa wanda kowa daga san tarihin su da yadda suka shigo cikin kasar Hausa, da yadda addinin musulunci ya zauna. Sai Turawa su kuma da yadda suka shigo cikin kasar Hausa, da yadda suka yi mulkin mallaka da abin da ya biyo ba mulkin mallaka. Wannan shine zamantakewar malam Bahaushe ta kusa da ta nesa. So kada ka na abubuwa guda uku. Na farko ka dauki gadon nan na jinin da kai tun daga farko na halitta har zuwa yau. Ka dauki na biyu na shi kuma abin da ka ji da ka gani na shi kuma na rayuwa. Sannan ka dauki na uku na zamantakewar ita kanta ka hada su daya. To ka samu da cikakken kwakwalwa irin ta marubuci. Dukkan abin da za ka waƙi, dukkan abin da za ka je ka zuba shi a wasan kumbi wanda ainihin su malam wadda juma suke yi, dukkan abin da marubutan mu nan dubbai suke yi baki daya daga cikin wannan ƙwarya yake fitowa, daga cikin wannan kandami yake fitowa. Ba ka iya fita da ce shi, babu wani abu sabo da za ka iya yi, babu wani abu za ka kai ka kike shi, babu wani abu za ka kai ka mai ka kaga shi, babu shi, saboda kai ba ubangiji ba. Kenan babu wani abu za mu kira kakakin labarin ba da Bahaushe, za mu kira ne kawai abin da ka saba ji, ka saba gani, ka saba yanayi da shi, ka amayar da shi ko ta mata baki ko kuma a rubuce. Ba mu mamaki bane kenan ka dauko littafin da muke da su tun daga shekarar 1930 har zuwa yau za ga waɗannan musulmi. Ka dauki littafin ruwan bagaja marigaya Abubakar mai rubuta shi, da ka buɗa shi baki ɗaya za ka tatsun doyen malam Bahaushe guda 5 a ciki. Za ga rayuwar Larabawa a ciki, haɗo mu da Larabawa. Za ga rayuwar wa ƙasar Kwantagora. Shi kan shi ainihin malami ina ya je? Ƙasar Kwantagora ya je. Wa ya haɗu da sarkin Kwantagora? Wa ya ba labari wani mai kuɗi da Kwantagora? So abin da ya sani ne. Kwantagora ba ƙarya ba ce. Gina malamin da ya ƙarya, amma shi malamin ba ƙarya ba ne saboda mai gidansu gidan malamai ne. Baban shi malami ne, kakan shi malami ne. Saboda haka ya san malamai, ba sai ya ja kiro malami bai ce wani malami kawai haka nan.
tafiye-tafiye kuma kasar Hausa abin ne wanda aka an saba ba wani abu ne sabo kawai zama ya yi kiro abin da yake ganin kawai ya yi mashi daga baya kuma ya ga a wannan abu zai isa ba ya koma cikin littafin larabawa makamatul hariri ya kamo ya zuba alfu lela wa lela ya kamo ya zuba a so fabul sai kaso ya zuba duk na turawa ne da larabawa ya hada baki ne samun da ta mai ruwan bagaja sai ka ce ai wannan marubuci ne gwani ya kiro ƙarya ce shi ma gani yayi ji yayi abin da ya gada ne ya zuba ci babu wani abu sabo a ciki in ka dauki zafin ka dauki na bello kagara mutumin katsina ne amma haifafan kagara in ka dauki littafin baki da karba shi gida biyu kana rabawa gida biyu farko littafin baki da ya zo ka suke shi baki da duk abin da ya faru ne zuwan tura kasar Hausa yaƙe-yaƙen da aka yi da manya-manyan jaruman da aka yi a kasar Katsina da kasar Kaduna gona iya yi bayanin su sannan wane ne gandokin baban shi ne wane ne shi ainihin wanda ke tare shi garba gagare wane ne wannan shi ne shi marubucin ne waye wannan indadin yaron mahaifin shi ne shi wannan dokin mahaifin shi ne sannan abin ya faru turawa sun zo su ci kasar su shi ne aka ɗora kan dokin baban shi yana jaye inda shi ne ke jaye da dokin suka gudu suka shiga ina suka tafi kasar zazzau daga zazzau so ina sai wani fashi sai yana sai ka tuna daga ba suka dawo wani fashi da gudan gwada kace mai da gwa mutsawa a madin fashi daga ba su koma gidansu kasar ta kwanta gora can kasar ta gara wannan abin ya faru kawai juya shi daga baya kuma sai ya dauke mu daga wannan duniya zuwa duniya ina duniya aljanna sai ka tambaye kanka dan Allah don annabi aljanna da ke cikin littafin ka dauki dan Allah a ina su wanda ya kada ka dauki dan Allah ya yi tunani ina za a ga wannan aljanna ga su ne manya-manya bakake da wasu kahonni da sauransu aljanin bahaushe ne wannan sarkin aska ku ne yan alada ya aljanin bahaushe yake mai kaho baki kirin da shi ya sha hoda sai ka ce kirkiro shi ya mace ba kirkiro waye ba kirkira ya ba ai bai san da shi ba aljanin shi ce aka menene iska ko haka mace aka ce iska ne ana ganin iska ba a ganin saboda ƙarya zai yi dole tunda bai ganin iskan nan dole mata ƙarya to amma kuma ƙarya sai ya mata sai mata shi waɗannan aljanu masu ƙahonni aljanu ne na mutanen Ukraine ƙasar Ukraine ke ne da wani aljanu a cikin littafansu na tatsuniyoyi za ga aljanunsu masu ƙahonni ne baƙaƙe saboda haka can ya gano su ya ce to bari ya haɗa su hausawa su ga sabon sifon mai aljanu ba shi kiro shi ba saboda bai san da su ba haka ne ka ɗauki littafin jiki magayi da tafida da iska za su samu labarin tun daga farko har zuwa tsakiyar shi ba gaskiya ne amma daga lokacin da ainihin aka wada cewa sai na rama za ce wannan kuma ba haushi ke gana ba dan ba haushi bai ramuwa ba haushi musulmi duk abin da ya same shi abin da yake shine ya haƙure ya bama Allah an kasa shi aure ko a yanzu ana yi ba zan yana faruwa yanzu dan na gafa da an ce za mu ta aure ta ce ba ta yadda ba shi ma ya ce bai yadda ba dukkan su baki dai suka shiga su to kila zamani da zo da wannan shi ma za mu gani akwai inda samu shi ba haka ne kawai zo samu ba baki shi ake ba amma a wancan lokaci malam Abubakar ya nemi yarinya bai samu ba malam Shehu ya nema an bashi ya yi magani an bashi kamata ya mana Abubakar ce me ya hakura haka Allah ya yi amma sai ce sai na rama muka ce me yasa ce sai rama me yasa ba hausa zai ce sai na rama mu shi littafi ne mutane biyu suka rubuta shi dawa da bahaushe da bature shi rubuta ƙarshen labarin shi bahaushen shi rubuta farkon labarin shi kuma bature na gani sai ce kai ko ya ga abu a ƙasa ba a yahewa ba a yahewa in an kasa ka aure me za ka yi ka je ka nemo fansa kai ma ka rama saboda haka kai ka tsaya nan kotu wani bari gida maka sai ya ce bai yadda ba saboda haka shi ma sai ya rama sai ya tafi wajen wa boka je ka nemo wa karan kalgo in ka nemo shi ka kawo za ka magani ko ya nemo ya kawo aka hada aka samu mai sa'a da ake nema yaro ya lalace daga baya ya kashewa ya kashe mahaifi kenan tunani biyu ne tunanin bahaushe da tunanin bature shi ma yana da muhimmanci a wurinka saboda ka za ka gane cewa wannan duniyar ka ce wannan kuma duniyar bature ce wannan ke da muhimmanci a wurinka in ka ɗauki sauran labarai baki ɗayansu kowane abin da yake nuna mana kenan ɗalibai na su taɓa tambaya ta idan mun yarda wannan tsarin da gaba da to kenan littafin da Ibrahim Shema ya rubuta na yar tsana
to shi ma akwai alamar dangantaka kenan ce akwai na ce shi she mai shi ma karuwa ne ce a ban ce she ba karuwa ba ba ta bayin wa namiji karuwa to amma abubuwan da muke magana guda uku suna da muhimmanci. Tana yiwa ya gada, tana yiwa ya ji ko ya gani, tana yiwa kuma zamantakewa ce ya zauna da karuwa. Ba zan iya sani ba zan iya cewa ba, amma daga baya shi da kanshi marubucin ya tabbatar da wannan abu da kuma cewa mai rayuwar shi baki ne yana makaranta a Bayero, yana zama a gidan ƴan uwar shi wata da karuwa. Duk abubuwan da ya faɗa a ciki yawanci na ya ji su na ya gani, hatta sunayen da ya sanya baki daya sunayen karuwai ne, tsayin karuwai ne. Saboda haka abin da ya kara kai dan kadan ne mace shi ma ba kara kai ba, shi ma ba kara kai ba. Ce akwai inda ya rika zuwa mararabar Jos yana nazari, to mararabar Jos kuma da ake a wurin karuwai ne. Ya je ya me ya gani ya kuma me ya kuma shi, dan ya rubuta mu a wurin ba kuma baki bane. Mu ne likitocin abu, aikin mu ne. Shi zan ya ake ganin marasa matsala da kuma rubuta ba laifin mu bane wannan. An ba mu kai ne mun riga mun rike mun kama. Idan har kun ga marubuci ya yi rubutu, wani ɗalibi ko kuma malami daga cikin jami'a ya ce wurin nan an samu kuskure, wurin nan an yi ba daidai ba, wurin nan ga ya kamata yi, sai ku ɗauke shi a matsayin cewa wannan ya san abin da yake yi. Me ya sanya wahayi aka mishi? Me wahayi? Ilimi ne ya samu. Ilimin nan kuma yana da muhimmanci a wuce. Kai kuma Allah bai baka wannan ilimin ba. Shi za a ake aiko annaba aiko? Annaba su zo su yi mai. Sai zan sako saboda an ga kun kakkauce ya ce to ku zo ku gyara. In ya gama nashi wa'azin ya ƙare ya wuce shi ya gama nashi. To mu haka muke. An turo mu ne muna sako kula da idan kun ji wani abu ku daidai ba, kuna ya kafircewa ba wanda ya hana. Idan kun ji ba wanda ya hana. Zaɓi na gare ku ne. Ina yin shi ne abin da ke damun shi mai gabatarwa yake cewa akwai inda bai amince ba, yanzu za ka yi da wanda in za a shiga 100 ba za ka amince ba, mu goma za mu yadda ba. Saboda me kowa da irin ainihin wurin da aka ajiye shi da abin da yake. Idan ka tafi ko da littafi baki daya a do gidan dabino inda so da kauna, ban san cewa yawan na rayuwa ba, amma daga abin da na karanta ina gani cewa wannan ado akwai alamun ado a cikin labarin nan. Sai daga baya shi da kan shefurta labarin baki daya yarinya wannan Muhammadu shine Muhammadu, ita kanta yarinya an yi da ya nema aka sa shi. Saboda haka ba abin da ya kawai ya kwasa mana abin da ya jime ya gani ne na me na rayuwar da ya nemi yarinya. Abu ɗaya kawai wanda ya karya sai kashewa ya kashe saurayi, kashe karya banza ya riga ya kasa ka. Me ya kamata ka yi ka amince ya kasa ka, amma sai ya nemi a ita kanta yarinya ta nufi ta kashe kanta ta haɗa mai rijiya aka nema ka yi dota. Daga baya da ya kai muka ji duk wannan bai faru ba. Nan ado ne yake rama abin da ya faru gare shi ga wannan bawan Allah wanda ya kasa ramuwa ce, shi gina abin shi ba kuma dan abin ya faru ba, shi ya gina abin shi kai shi. To dukkan marubutan da ka dauka baki daya kana nazarin su irin wannan kusa gida wannan shine ainihin sirrin da muke amfani da shi wajen gane ne irin abubuwan da aka jibga a cikin labarin. Babu wani abu ba wani abu ne wanda ke magic ba, abu ne wanda tabbatacce ne. Shi za ka dauki ainihin mace mutum ka dauki Rahama kana auna zaka ce yan gidan ɗaya ne. Babu abin da ya bambanta su saboda me ra'ayinta ne, tunaninta ne, karatunta ne. In ka ce ki dauko littafai ki karanta littafai kaza ce ta ba su waɗannan, ta fi son littafai na bore, ta fi son littafai tara hankali, littafai masu me daga ainihin martabar mata. Duk wanda ya karanta waɗannan abubuwan baki daya ya gino a cikin su in zai rubutu game da mata wannan abin da ba ka tsammanin ga Rahama Majid ta zo ta rubuta littafi wanda zai nuna mai an ci mutuncin mace. In ta rubuta za mu ce ƙarya take. Ƙarya take saboda mai ta saba abin da muka tabbatar wannan shine mai ginuwarta. Kamar dan malami ne. Ka dauki misali littafin Tafawa Balewa na Shehu Umar. Kowa zai mamakin cewa ta ba bale shi ya taba rubutu mafi ya yi rubutu, amma cikin labarin nan baki ɗaya shi ba abu ɗaya wanda ke burge ni irin me insha Allah da yardan Allah. In Allah ya yarda sai na ga mahaifiyata, idan Allah ya sa yaron nan yana raye in ji mahaifiyar nan sai na gano inda yake, idan Allah ya yarda sai na yi kaza insha Allah turu a ya gama. Da ma abin ya zo karshe ga uwar ga shi yaron ana murna an haɗu, me ya kamata ya yi ba sai hada su ba sai ya kashe nan wata mutu. Shi yaron ya dawo gida ya zama malami
a ƙasar da ake cewa wani bangare da kagara kirkiro shi me ke da mahimmanci a wurin idan ka koma ga tarihi da ba balewa za ka samu mutum ne wanda ya da mai insha Allah ko a majalisa abin da ake shi kenan wanda yake mika komai ga ubangiji komai na shi ga ubangiji yake mu ba sai mun je mun yi turanci ba daga littafin shehu umar mun gane cewa mutum ne wanda ya sha Allah kullu shan da yake saboda haka ba wani abu bane kake rubutawa wanda yake ya fi kan tunanin mutane ba wani abu ne ke rubutawa wanda ya fi tunanin mutane ba wani abu ne wanda ke rubutawa wanda ke sabo ba wani abu ke rubutawa wanda za a ce ya gagari mutane fahimta idan ma yanzu ka ɗauki littafai akalla tun daga watan Jun na shigar ta wuce zuwa wannan watan da muke ci da zibina nan wurin shi ke tattaro wata tabar nan na adabin kasuwar Kano wanda ba su aji da kullum na gansu kawai daga ba na haƙi saboda ya kawo littafai wajen 300 wasu guda 500 to ni ne ba karanta su ba san ban akwai da ya karanta su saboda littafai ne kusan kullum fita suke kullum na Allah fita suke to dan Allah da annabi ta zaka da zama da abubuwa ko kai ne Allah ku zura ba su karantuwa kuma na tabbatar a yanzu din nan ba za a samu ci gawa waɗanda suke karanta wannan littafin baki ɗaya su ana iya samu ɗaya ku amma littafai sama da 1,200 a cikin shekara guda ba kowa zai karanta su muka ci domin babban matsalar ma nan wuri ita ce waɗannan littafan muna buƙatar su wallahi ina buƙatar su ina kuma sayi ina kuma nazari ina kuma ajiyewa ina jin a yanzu a duniyar nan babu mai littafan adabin kasuwar Kano iri na babu shi amma kuma za a ce babu wanda ya yi ya ƙi su in kotu iri na ba ƙi ba ne matsalar kawai shine ba za mu iya nazarin su ba yanda ya kamata ba mu iyawa babu ɗalibin nazarin zube da zai ce muka yayin nazarin su wallahi bai iyawa babu shi Profesa Isa Mutana nan wuri ya fara shi ma bai iya gamawa balin fashi ya fara har abada ban gamawa ɗalibai na suke zubi da har abadan abada ba mu iya karanta su ba mu iya nazarin su to idan ko ba mu iyawa akwai matsala shi ake adabi abin da ake so shine ya zama abin mai abin da ake nazari abin da ake kwatance idan ko za su fito guda 500 su bace ba wanda ya san da su to akwai matsala wannan ya ce bugon mutunta a kullum abin da nake faɗa shine ba na buƙatar kowa da ke cikin wannan rayuwa ta adabin kasuwar Kano ya ban buƙata ban ce ba san ga ce kowa ya ɗauki wannan fasali yana yin abin da ba shi ke so wala ba na so abin da ke buƙata kawai guda 10 ko 20 mutum 10 ko 20 wannan da shirin ƙari a wannan mutum 10 ko 20 daga yau kuma za mu fara neman su akwai manya-manyan masu ilimi a cikin masu rubuce-rubuce adabin kasuwar akwai su yara matasa masu kwalwa yara waɗanda sun san abin da suke yi suna kuma rubuta ana karantawa to su muke so mu tsakulo mun fara in Allah kai motan Yuni mai zuwa waɗannan da suka yi gasar da ta BBC ta 2016 da 2017 mun keɓe su 30 za mu kawo su Kaduna za mu ba su ainihin koyarwa ta musamman daga cikin 30 din nan mun samu guda 5 sun rike wannan al'ada sun tafi da ita har abada ya ishe mu nan ma an ce za a yi wannan din nan ma mun samu mutum 5 za mu kama idan mun samu mutum 10 zuwa 20 wanda za su rike wannan ainihin abu a hannunsu su rike shi har abadan abada su samar da wanda za su gaje su to wallahi ya ishi ainihin nazarin adadin su ba yawa ba ne yawa ba shi ba ne idan yawa ake bi to kuma da tuni an lalace ka koma cikin duniyar da ake rubutu baki daya ba yawan mutane ake bi ana buƙatar mai kima ana buƙatar mai kwaliti shiga shi kyawu inganci shi za a samu cewa marubuci ya rubuta littafi daya cikin shekara 5 kwakwara ya fi amma a kowace kan ita ma da hajji wasan da barci wallah ba san ki ba ta shi na rubuta littafi sun kusa 200 na ce na yi wa ita ne ko kusa 200 ta ci goma san ki ba ta ce to ne da akwai matsala idan dai annabin da aka aiko bai san da ke ba akwai matsala akwai matsala akwai waɗanda ake ce man da suka zauna nan wurin baki da kan kace minti 15 su tara ne su tara da tafi da ce wannan matsala ce wallahi ba matsala ce abubuwa guda 3 zan kare da su ba ka taba zama ko ka taba zama marubuci na kwarai sai an dage an yi bincike ko ba irin karamin bincike ba a yi karatu a ƙara karatu a yi ta karatu sannan da ƙarshe kuma a fito cikin jama'a a yi hulɗa da jama'a a samu zamantakewar nan
ba kawai ki koma cikin daki ba ki zauna ki dinga banko da littafi cikin daki ke baki san ma abin da ke rubuta ba baki san wa kike magana kan shi ba kin dai gaba ki hito ko kuma kai kana ganin cewa ai ba sai ma ka je ko ina ba kana nan cikin wani lungu kai koyi gobe ka hito littafi ka hito shi ba za ka samu abin da ke bukata ba shi sa yawancin littafan da muke da su yanzu za ka suna magana jami'ar Oxford suna magana jami'ar Cambridge babu wanda ta zuwa wurin nan da ka gama wai karatun ka ina wani kauye nan mara kawai sai ka je Oxford haka ake zuwa Oxford daga mara haka nan ake zuwa karatun Oxford sannan ka je Oxford din kuma sai a ce ka tambaya wai da jam aka je Oxford ka ta mamaki mutum jam ce wanda ake zuwa sannan ita Oxford din ba su ma yin take ba Cambridge ba su yin take ba sai an koma a yi karatu in za ka yi magana wuri ka san wurin idan za ka yi maganar mutum ka san mutumin idan za ka yi magana al'ada ka san al'adar idan za ka yi magana ƙasa ka san ƙasar sannan da ƙarshe kuma ka zama exposed a fito a san jama'a a san duniya idan soyayya za ka yi magana soyayya nan don Allah a taba ta a yi ta a san ta amma kana malami ustazu kai ba ka zuwa inda ka sani ba ka zo da gilda ka rubuta mana wai da je daji kawai sai tana kallon shi na burbushi kare banza kai ba ka taba da burbushi ba ka taba gani ba a taba yi da kai ba so yanzu za ka wajen murbushin da karshen da baka yakani ba murbushi ba ne murbushin mutuwa ne murbushin mutuwa ne me ake bukata a yi nazari me ake bukata a yi karatu me ake bukata a fita a je cikin jama'a a nemi sani a gane abin da duniya take ciki idan an rubuta insha Allah abin da zai yi kasance na kwarai zai kuma amfani a jama'a baki ɗaya. Na gode kwarai. Gaskiya idan aka duba a bisa preaching da yi to gaskiya ba zai taba zama haka ba. Dalili kuwa a nan shine marubuci an san sa da kaifin tunani da nazari a cikin al'umma. Marubuci yana duba wasu fitilu ne a cikin al'umma da suke kewaye da shi da kuma wasu abubuwa da suke faruwa da shi sannan ya rubuta labarin. Wani kuma yakan kagi labarin ne yana ganin cewa wannan din zai taimaka wajen magance wata matsala. To kaga dan mutum ya rubuta labari akan barawo ina ganin cewa ba barawon bane amma sai dai abin da ake so da marubuci shine ya je ya zauna a cikin barayin domin ya san shin yaya halayensa yake dan kare rubuta ƙarya a dangane da su wannan barayin. Haka ya zo a cikin salo na rubuta labari. Idan za ka rubuta labari akan karuwanci to yana da kyau ka je ka zauna a cikin karuwan ka san ya halayensu take domin wannan zaman da za ka yi zai baka dama ka rubuta labarin da zai gamsar da masu karatu domin shi lokacin da marubuci da masu karatun littattafansa sukan duba ne su ga cewa shin shi wani mudubi ne da yake haskaka musu hanya ta yadda za su zai kewar musu da kai dangane da wata illa da take faruwa a cikin al'umma. Kaga kuwa idan mutum ya rubuta labari akan wannan kawai sai da a kira shi mai kaifin tunani da kaifin basira wajen gani ya amfani da basirarsa ya taimaka al'ummar da ke tare da su. Yanzu mu marubuta mata muna labari akan karuwanci. Kaga yanzu dai ba karuwanci ake ba sosai saboda karuwanci ya sake sabon salo. Da karuwa inda aka santa a gidajen karuwa akwai gidajen karuwa akwai to amma yanzu da ya canza sabon salo a media ake yin shi saboda haka mafi yawancin marubuta sun mai da rubutunsu akan karuwancin da ake a media. Wata mata aure ce amma tana nan tana karuwancinta, wani namijin aure ne a nan ake haduwa ba gidan karuwa kamar yadda aka sani da amma ba ta yi wa a ce saboda ni na yi rubutun littafin karuwai ya kasance ba haka bane ba gaskiya kusan zan iya cewa haka ne saboda shi dai marubuci da kuke ganin shi fitila ce da ke haska rayuwa al'umma yakan zuwa ya samu wata matsaloli da suke damun mutane ta hanyar alƙalami ta hanyar rubutu zai je gano matsalolin da zai zo ya faɗakar da mutane su gani kuma su ankare saboda haka gama anan maganar profesa za mu iya cewa gaskiya ne. Ba haka ya ce profesa ya raba abin gida uku. Wannan ya tuna min wani littafi na ma da na rubuta da ake cewa sirri na wanda na yi shi akan gidan marayu. So da dama wanda suka karanta littafin kawai suka dinga zancen maybe abin da yasa na rubuta littafin nan maybe ni ce victim din da na taba zama a gidan marayun har na rayu a gidan marayu har na fuskanci me a gidan marayu har rayuwata da yadda ta dora to ba haka bane. In mutum yana zaune daman shine amfanin ilimi kana zaune da ka zama kawai a nan gurin yanzu yinin nan guda da muka zauna da kai ko da muka zauna da wasu zai iya sama in samu ilimin su wanda zan iya rubuta littafi a kansu kawai kuma gashi a manyani daya muka yi so dan in marubuci ya dauko labari yana rubutun karuwa baya nufin mahaifiyarsa ko ma yana kusa da wasu karuwa amma in yau da gobe yana ganin karuwa yana ganin yadda suke zai iya labari of course akan karuwa zai iya labari akan yan fashi
ai ba dan fashi bane shi kuma mahaifinsa ba dan fashi bane amma zai iya labari akan mutumin kirki, zai iya labari kowane irin abu zaka iya bai karanta abu da ilimin abu. Komai zan wajibin saka mai kudura mai mumu dukka Allah sarki mu bayinka kai ne ma ke ba mu sassa ko macen tsari ta san ka gagara ga sani sunanka harshen nan da ya ɗaukaka duniya duka harshen Hausa ta mamaye duk sasanni ko makiya da masu sani Hausa mai dogon zamani cin dan fugin ga masa wasu yarukan sun bacci ta tattake su ni na ce don kimar ta da kyawun zance mai san aiki ga bajimisa har kidin namuni karfa kidan tilazumi kafafa so ka ji hujja na kawo fa kan harshe mashahuri Hausa da sheka shashewa shanu sharar sharewa shagali ga shallakewa shan mata shashashuwa Hausa tsutsa koko tsaka zanki dan watsa ba sayan zaki hanza jin haki yalwan tacciya shan Hausa ras ko jas sannan kuma ga jas cas warwas ga kalmar bankas reras ko kara ta ce fas ke wai sassa nima dan yin dan hidimta malum ma ni ne na rubuta na bagacin nan dana nazarta dan kauna a gani ga Hausa. Kamata kula da canjin zamani babu mai iyawa babu mai gamawa sai ɗaiɗai ka yabawa don haka sai mu yi iya ƙoƙarinmu iya iyawa sa'annan mu bar wa Allah saura domin shi ne mai gamawa da kai da ke da ku da mu da su duk bayan Allah mu da haka nake cewa ga wannan Allahu kai kayyo mu kayyo zamani ka kaddaro da abubuwa sarki gwani ka sa mutane kowane son kuɗi yau in namiji in mace babba da saurayi kowa bukata ta yi ina aka bi a yi don nashi guri wai shi zan mai kuɗi wannan da ba shi da yanzu ba a kula da shi komi ake yi babu mai sha'ani da shi ko dan uwa na an fi son mai kuɗi in kaji mai magana ana mai gardama bai son yayo lamari a ce masa anjima wannan mutum na wanda ba shi da kuɗi wannan da hadda abinsa ko da ya yi kure wato kama da tudu ya ce masa gangare an saba yarda mai hakan shi ji daɗi ya sahi bai jama'a ku bar wata tambaya yau in zumu kake in makwabci ka jiya duk ba a son ka kamar mutum mai kuɗi ya dan uwa ka fahimta dan ka kula ka san harka ta tashi shi zam kana kusa gad da gad ka ga ba bido ka ba an bido mai kuɗi yan addu'ar suna da aure za a yi taron sarauta ko walima za a yi an saba manzanni kiran mai kuɗi in an yi taro su ka zaune shimfiɗa in sun iso ga wuri akan su ake faɗa dan talaka ka hau kasa mai faɗi alƙalamin ka ta kori da shi ake daidaita tunani ya 'yan uwa ku fito mu nazarta alƙalamin ka ta kori da shi ake daidaita tunani alƙalami
sun cancanta ga adadi sun zama nagarta. Asalin marubuta kaɗan ku biyo hujjata, sai dai a kwatanta haɗi da girma sai marubuta. Wallahi rubutu domin ashabu ku tabbata lallai sun bautu a wajen Qur'ani da ko hadisai su himmantu. Duk ibadodinmu na ɗan adam tilas ya karanta. Littafan tauhidi kaɗai ta Allah babu hasa.